sharuɗa guda 8 da Saudiyya ta gindaya kan aikin hajjin bana. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta Saudiyya ta fitar da wasu sharuɗa guda 8 da suka shafi aikin hajji na wannan shekarar a sanarwar Talatar da ta gabata. A ranar Litinin ne Saudiyya ta sanar da cewa mazauna ƙasar ne kaɗai, ciki har da 'yan ƙasashe daban-daban da ke zaune a cikinta, za a bari su yi aikin hajjin bana. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar aikin hajjin ƙasar ta fitar, ta ce sun ɗauki mataki ne bisa la'akari da yadda cutar wannan annoba ta yaɗu zuwa ƙasashe sama da 180 a faɗin duniya, da kuma adadin mutanen da suka mutu sakamakon wannan cuta da waɗanda ke ɗauke da ita sun kai miliyan 7 a faɗin duniya. Wannan shekara ce wadda ba za a taɓa mantawa da ita ba a cikin tarihi, domin duk wani abubuwa masu muhimmanci sun tsaya. Tambaya: su waye za su yi aikin hajjin bana? Mutum 10,000 ne kawai za su yi aikin hajjin bana, amma mazauna Saudiyya kawai, ciki har da 'yan wasu ƙasashen da ke zama a can. Sai dai a baya can mazauna Saudiyya suna yin aikin hajjin ne kawai duk bayan shekara 5. Ga dai sharuɗa a jere da ma'aikatar ta fitar. Za a yi wa alhazan gwajin cutar kafin su fara aikin, sannan za a killace su bayan an kammala aikin. Mazauna ƙasar 'yan ƙasa da shekara 65 ne kawai za su gudanar da aikin hajjin bana. Ba za a bar mutane da suke fama da munanan cututtuka kamar su ciwon suga, ciwon zuciya su yi aikin hajjin ba. Za a dinga sa ido kan yanayin lafiyar kowane mahajjaci. Za a dinga gudanar da ayyukan matakan aikin hajji rukuni-rukuni na mutane kaɗan-kaɗan, saboda tabbatar da dokar yin nesa da juna. Yawan mutanen da za su yi aikin hajjin bana ba zai haura mutum 10,000 ba. Babu wani ɗan wata ƙasa daban da zai je Saudiyya don yin aikin hajji daga wasu ƙasashen. Za a buɗe asibiti na musamman a Makka don ayyukan gaggawa. Fiye da mutum miliyan 2.5 ne suka gudanar da aikin hajjin waccan shekarar da ta wuce, wato 2019, daga dukkan faɗin ƙasashen duniya.